dace sai na muna gaishe ka da za ya ce na mance wani rabin ma'azan masir yan midiya kwarai mun dace midiya jima ba gani md ya ce mun dau mai gaskiya sau mai gaskiya md karota sai fesal mamudu yau kana wana ta raba maka ko plus ko abba yan kano mun rufe gwarzo mai gaskiya gwarzo mai gaskiya md karota sai fesal mamudu yau kana wana ta raba maka ko plus ko abba yan kano mun rufe gwarzo mai gaskiya da farko na sa waidin Allah sarkin mu gaskiya wanda can mai gaskiya yarda mana Allah in ka so na riga na samu yabawa md jarumin nan da ya yadansa da gaskiya